shigo kana da yani mu gaida uba masana wanda ya shi yabansa yake makon Allah na neme ka zo ka samun albarka a ce da makagin sarkin ka kar a bar fatayin ga a yadda yake salatin Allah madahuri kare ka bumban labari da halika nuri bin nura samayar dardin ka suke nan Faduma ke magana a can Faduma ke magana inda ka samu ka tsugunna kar ka ƙara motsi a nan kake Amadin gida da wajen daki asara ga masu rabo taki farama abun ban mamaki yau gani Madina a inda kake to abba muna neman dauki dare ku cikin wannan aiki baban shewa a mana sirki kar a bar zafin ga yadda yake salama alaika masoyinmu yau ga mu gaban ka makomar mu gaisuwa na kawo daga ƙauyen mu Ahmad yau har inda kuke na shigo babbar kofa a gidanka mai kyawun sufa tafiya nake gunka na nufa sai tsarkake siffofinka nake Haji yanayin yage canja ashe batir sai an caja zakanya ta koma kaza ba mutum a san da mani yake magana nake so yin furta bakin kamar an sakata komai da komai na manta waya anan saibul jamali yake na ta tunanin me zan ce hijabi shi ma riga ce dunotin kaina ya kwance waya kaya abin yake mamaki mai ban mamaki can sai na ji tamkar lantarki idai na san bana aiki wani abu ke aika abin da nake ya Allah na inda kake duk wanda ya zo bigiran da kake da wanda ya yo sauke shi ake a gwada masanan tsarin kake wani da karsa shi ka shigo kofar amma da kuka ke tafiyar wani da kuka zai shigo da kyar in zai fita ko murmushi yake wani aikin sai manzan Allah mai bayarwa danin Allah har kasu mu dakaran Allah kaga dai fatayinka a yadda yake bayarwa ga ta damanka ta jiran umarninka in ka ce a yi mana lashen kana rabauta saboda gani kake mai gashi kaɗi ba kewa bara amin da fa'iya da ɗan sitira komai da nufinmu ya tinkara mu iya shi da kai roƙonka muke zauna daidai ma bandinta abubakar ka fifita hannunka kadai na ka kwai tuta mai nuna ga rabo wani duka ke tana kamar halitta laufaika na umaru mai duka dauka ba ta waninka ana taka har ga Allah shirya shirinka yake sarki madawuri na Usmanu irin ka kadai kake mamunu Mamudu sanya mun hannu na cinne manyar darka nake sarari mai kure gudun doki akawa lafiya sidi inda ka so sauke siddi izinin ka ba ta jaridi ko ga anbiya wa imamu kake Muhammadu yau na zo duniya abin kyautar gwada soyayya mai tabbatuwa a cikin shirya wadda kamala kai kwaɗayin da suke to ayyukun mai wala saufa nake gashi baran yayansa nake idan girkin ma an sauke a zubo shi gidansu batulun muke
ina jan kunna masu zuwa ziyarar annabi sau da yawa kuna daga muryoyi da yawa ku kiyaye da kafar ku take mata ku kiyaye abin da kuke sauti na ku har sashin da muke akwai hadari a abin da kuke Allah a tanan kawai da kai yake a barkun badana wal marabi yal mabu bahabir mara'ai iz yal maqul barki yad ma'u lama tabiwani ay kahijta sababata ورقرك دمئي ساعة الهي تهاجو تذكر أيام السباوة قد مدت ولم يبق إلا لوعتهم وتوجهوا سقى الله وآردا بالمدينة إنها مهد رحال في كرك يركبوا ديار وبيب الله وهو أمينه ديار بهات فالمرافق واجمعوا ديار لمن عمل فؤاد بحبه وتذكاره للقلب مرأى ومرته ديار لآل الكلك كلكا وكلكة ديار لمن في الكلك يودي ويمنه وأكرمي ونبسا وسيرا ونسبة وإلما وآدابا وأتقى وأخشى وقد كان خير الكلك فكما مفكما وذو هيبة والمشي فيه يتقلق وأزار لون عدعت العين تزدري بعين مها عند الكميلة ترته عليك صلاة الله ثم سلامه بأن أزم الأعداء ومن سعى وباردا عليك صلاة الله ثم سلامه بقيني الشر السير النافس النفس عليك صلاة الله ثم سلامه ليرفع عن العادي على كل معده